nan baya cikin gidan nan fa akwai fa matsala. Yawwa. Ina taska. Salamu alaikum. Taska. Taska. Dan ya dan goya. Ba da Allah. Taska. Ya ina mutumin ne ko ya fita ne? Tun da zai fita. Ya fita tun da. Ina taska. To tun kafin ta bare da kai wallahi ka san halin da kake ciki dan yaran nan su ruli suna can kowa na shirya wallahi barin gidan nan zami. Tun kamin shedanin yaron ne ya zo da motar yan sanda a kame maka makaji. Ko da yake ai ya riga ya yi sakaci ta inda na san ya yi sakaci da motar yan sanda ba ta zo tun jiya da daddare ba har ya bari gari ya waye kuma motar yan sanda ba ta zo ba ai mun samu mafita. Wallahi da saurari na aka ba. Wallahi ba fita ba ta samu ba. Me ya faru? To, ya riga ya kulle kofa. Gam ya kulle ya fice. To, ba za a iya buge kofar ba ne? Tabbija. An yi maka magana ya kulle mata waje da fa mugun nufaka a cikin zuciyar yaran nan fa. Ba kawai yake abin nan ba fa. Ya kulle mu ta waje ba ta ciki ba. Taska. Duk inda mai shari yake wannan yaron ya kai. Burinsa kawai a kai mu wajen 'yan sanda wallahi a wulakanta mu. Shi ne kawai. Amma ba guduma babba. Ko ta baya sai a je a bige. In ma bayan ba za ta yi ba sai mu bantare wancan karfen na bakin babban kofan. Kaga kowa sai ya waje da akwati kafin ya dawo. To. Mutum ba ya kinta mutane bari duba cikin su to ba za a rasa guduma ba. Da Allah duba. Amma wallahi akwai abin da Allah yake nufi da mu. Taska. Wanda ya zauna shi ya so. Aini taska ba mu nake ji ba. Ana ganin ka malamin da gemun nan wallahi yaron nan sai maka rashin mutunci. Yaro sai ka ce an fige zabo amma duk ka fita na gida. Zulaziya? Na'am. Ya na ganki da kaya haka rigi ke ma tafiya zaki ki tafi ki bani? To mama ya zai. Kafin wannan yaron ya zo ya same mu na Allah. Wannan yaron da kike ganin shi wallahi ba na Allah bane na shedan. To Zulaziya. Duk da haka dai mama gaskiya ni dai. Yanzu haka zaki tsallake ki tafi ki bani amma za su dafa nama na a gidan nan su dafa su cinye. To ke ma mama babu yadda ban yi da ba. Ki zo mu tafi kin ki tafiya ba gara in tafi ba. Ni fa ba inda zan je. Idan ma dafa nama na za su yi su tare su cinye. Ina gidan nan saki ne da ma an riga an yi min guda 2 saura guda 1. Don haka ina nan sai na ga tunkwal uwar daka. To gaskiya ni dai mama zama bata gani ba. Magana ta gaskiya ba ta zan yi in tafi. Kafin wannan yaron da ya zo ya same ba shi ne sai ki dawo. Allah ba za ka saki ba wallahi ba zan saki ba ai kwaya ta ce ta kuce ko kuka sai mun kwayar kuma ne sha kaya ta mana wallahi sai na sha wallahi ba za ka sha ba ƙarya kake wallahi karan na can na kuka ce din kuka sai muni kafa ku bashi ba to ko ikon Allah wata sabuwa inji yan caca wannan wani irin masifa ce ta bullo kuma yanzu nan haramun alaika ka sha kwaya don ka yi mai ba zai yiwu ba da kwaya ta ka cije ni? Jifa. Har balle hudu sai ka ce wani dan dokin da za a yi hawan sallah da kai. Muna ƙaunar ka ne shi yasa ba ma so ka sha. Kana da amfani a cikin mu. Ka gani? Kar ka ga na zuba aljihu. Kwaya ko ta gero ba na haɗiye ta sai an niƙa. ai sai dai ku karata ba wanda zai raba ku Wallahi sai kun banda na sha kwaya ta na haukace. Da yaran nan ya ka 'yan sanda. Su zo su sake tafiya da ni. Wallahi ga ran yin da zan yi. wannan gida namu gida mai yayi ina wani irin jaraba ne kowa ya sa jaraba ba haƙuri Dan Allah ka na haba ta yaya za ka rike ata kwaya Yawwa. Ga guduma ta samu. shikenan. Ga zulima ta fito. Yanzu abin da za a yi. Ai kama ni za ku cicciɓa ni sai in buge. Yawwa ko caccada shi ka. Ai dan marasa mutunci ne na Allah. Kawai ka kulle mu sai ka ce kaji. wai kai to me naka sai wani azarbibi kake kana wani kaiwa da komowa me naka dan gidan ne kai Duli. Da na mana ciki. Mutumin da ya kulle ya fice. In ya je ɗebe mu kai mu wajen 'yan sanda aka ringa jibgan mu fa.
in ina da amfani Alhaji ya nemo ni, amma gwaran buge gidan nan mu fita. Wallahi in ban fita ba fa yaran nan ba mutunci ne. Kun ga dai inda kulle muka baka ji, man Zaidu, dike ku kama nan cece. Mace ce kada. Allah ya raka ta kai gona in ka je kakka dawo. Ke ki zauna. Mu je mana. Kai zo ha ba sai ka ce alhaki wannan nauyi gare. Wallahi na san rashin arzikin da zan muku. Taho ka kama aikin ka ya zo. Shi sa ban san ka ya kwaya aiki. Ni ai ba hayyaci na nake ba. Baka ne. Dai. Wai ni kake tura dan kwango. Yawa. Ya isa. Mi kon guduman nan. Mi kamishi. Dauka hankali. An gama. Yawa. Taska ka sauka cikin salama? A kama kallahu. Na sauka cikin salama. Na'am. To ai ka yi kokari ka yi maza wato ainihin ka bige kwaɗan saboda mu samu mu yi furuji kada wannan ja'irin izo isame mu ka san akwai matsala. To. Yanzu gashi ma ba ma sai an buge ba zan iya buɗe da wata koyar ta yadda dabara da za a yi. Yawwa. Ai yawa da ban na san ka da dabaru. An girma da kakanni. Ya Allah ku zo mutum. Kuna shirya wato ainihin za ku gudu ko? Wilai, kwaulai. Wato kuna tsara yadda za a yi ku gudu. Ko? Kada dai ta magana ka ce me? Kai kuma ka ci mutuncin malantaka. Kullum kai kenan Allah a baki, Musa a baki, Fir'auna a zuci ko? Ku taimaka mini. Ku ja mazan ku tafi da su ku bani da macen. Zan tafi da ita. Tsaya, ya za ka ringa samun wannan abun a jiki? Ni daga samun wannan abun a jiki ai gara ka sani a cikin wuta. Wannan wani irin abu ne? Barayi ne mu koko yan fashi ne mu? Sata muka yi? Ba fara barayin da ku da yan fashi daure kake. Ba rai kuke nema ba? Ran muke nema ai ba mu dauran ba. Ai kuna kan hanyar daukar. Allah ya tsare wannan masifa. Allah ya tsare. Kai ma kana ciki da izinin Allah ta raza kafan mu kafanka. Kamayya. Kamar yanda na faɗa. Kake wani Allah ya tsara hanya. Mune akwai dawo. Allah ya kiyaye wannan masifa. Allah ya ka karshen ta. In Allah ya kiyaye kai zaka zauna nan kenan. Yalla bai ni me nayi? Kai in ka zauna nan uwar me zaka yi? Ni ban ga abin da ni ne mai gadin gidan nan. In ba kai komai ba ma zaka tafi. Tunda da rabbana zai gadi. Mune to in dai zan tafi ya kamata a dauko Hajiya da Azima kenan. Idan kuma da akwai Alhaji ya kamata su ci albarkacin sa ko? To ni man ci albarkacin sa mana. Ba zan yiwu ba. Idan ban jankara maka in ban zindima ma akan kahon zuciyarka in zindima ma bullet akan kahon in kai kana kana La ilaha illallah. Adama haka ka zama? Oh, yanzu na fuskaci abin da yasa. Shi isa wannan busasshen karmashashe dido fido ya maka cin mutunci ya maka wulaƙanci ya kada kai. Wallahi ƙarya ne wallahi mutum ko gida ne shi ƙarya ike irungume ni in faɗi. Ki san me wannan ran ya mun kuwa? Kada ga mutane shiru da annabi. Haka kake cika baki? Na ce maka a haka kake cika baki. Gashi na ɗan tsako ya kada giwa abun kunya abin takaici. Wallahi ƙarya yake yi. Wallahi ba daban ya jona min shokin ba wallahi bai isa ba. Na rantse da Allah. Kuma wallahi ki bari ki kwantar da hankalinki tun ranar da na ritsa wannan yaron ko idan ba sai na daga shi akan kwalta na maka ci da ƙasa. Zage na kai? Wallahi zage na tas. Da wasa nake yi. Na gode.
Miƙo kuncin nan miƙo. Kai, awa, kawai daga nan ba ki ake sakawa ba, awa wallahi ya isa. Zamana. Lallahu. Rasulullahi. Haula yara. Rana. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tashiru. No. Kai fa na lanin sunan ka ba na shaidan ba, na lakar ka kashe ni yanzu zan tafi laira ba daidai ba. Saboda na ci kare, na ci mushi alade, na ci jaki, na ci alade, na musuluntu ban yi sigifari da yawa ba, zan ka kashe ni ba daidai ba, ka yi taimako da rai. Kai! Dan Allah, dan daraja iyayenka in dai kana so ka je haji ka dawo lafiya dan Allah kai hakuri la ina ma'anallah la haliku ba mahalici sai Allah wallahi ma abudi babu abin bauta bil haƙi da gaske dan Allah Ku zo nan mun da wannan. dan Allah dai haba dan Allah kai ba musulmi ne dan Allah wallahi ba din iska bane wallahi da zama na Lagos wallahi ban taba faɗa da kowa ba ko dingurin akuya a goshi ban taba yi ba wallahi dan Allah kai Amma kake cika mana baki kana kai dan iska ne? ne wallahi ban taba zuwa inda ake iskanci ba sai su daya wallahi Yaran wannan! Na'am. Kada ka samu a kirji. Dan Allah ka samu a kirji wallahi nan kwakwalwa ce dan Allah. Haɗa kalma ka ta ƙarshe kafin na koma kan wayancan. Kalma ta ƙarshe? Kafin koma kan sauran ba? Ina roƙon arziki kaga ban taɓa haihuwa ba. Ka bari in sami ɗa da ɗan jikoki. In ya so sai ka dawo ka kashe ni. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu kai dan girman Allah ina kake da raguwar kwai? Ina raguwar kwan haihuwar da kake cewa za ka haihu? Ma dai ba ni da komai dai ka yi haƙuri. Abu na Allah. Wajo Allah dan Allah. Na ce faɗa mini kalmar ka ta ƙarshe kafin sauran magana ta biyu ba. Kafin na zo kan wayancan. Kaga shaidan munafiki ne zai iya matsa hannunka wallahi. Waya Allah dan Allah nan annabi ka yi haƙuri. A hanci kuma ranka daɗe Kai jama'a. Ku tafi ku bamu da 'yan uwana. Ku je kawai ku bamu da 'yan uwana. Kai! Ya dan gwambo. Ye? Fitsari kai ne? Na ga jikinka da ruwa. Kai da Allah zufa ce sai da na ji kanyin mutuwa. To sai a je a canza wando ko kuma a saka ruwa dan na ga duk ka jike ne. Wahala. Dole in jike zufa tun daga ka hakan hakata. Wallahi tallahi.
Me yake faruwa? Ya na ganki da kaya kina kuka? Menene? Allah da kai aka haɗa ga cin mutunci a cikin gidan nan. Ni Alhaji bada ma sai na haɗa baki a ci miki mutunci? Menene? Iyaka ne mana ba kai kasa na Allah ya kama yaran gidan nan ba har da indiya na ma. Yaushe? Ɗazu ina leƙa ta tara na ga wasu mutane kitika da manya-manyan bindigogi sun nuna musu sun tafi da su har da taska. Baka ji gidan shiru ba. Gaskiyanki domin baki saba yin ƙarya ba kuma na ji gidan shiru. Me yake faruwa? Koma da kayanki. Bari zan sa in kira na Allah da ji ko me yake faruwa. Alhaji dai ba zan koma ba ya kai min alkawari ɗaya. To na ji wani alkawari kike son miki. Alhaji so nake in aure na ya tashi da ni da indiya ka siya min gadon bono irin na karfan nan. To shi kenan na miki alkawari zan sayi miki gadon bono. Ba ana sayarwa a can bakin wafa ba? Ana samu. Ba tsada ko? Ba tsada babu. To shi kenan za saya miki. Yawwa Alhaji na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kai mamanka da babanka maka su je da Madina su dawo lafiya. To ai sun mutu. Allah ya ji kansu ya sa in sun kwanta a kabari su sha ruwan sanyi. A kabarin? Ba da a kabari ba. Muna sa rai a aljanna. Ke kawo wayata. Na kira na Allah. Don na ji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba Magaji. Ashe mitin ya kan kama. Zai kan kama yanzu nan. To ga gudunmawa ta mitin. Wannan ya sannu. Yawa sannu. Alhamdulillah. Masha Allah. To wannan dai yan kaji ne waɗanda muka ga alama za su kamu. To su ne mukan sa a yanyanka su a sarrafa a yi wannan dambun. Don haka naga ya kamata a ciki ya zama ga gudunmawa ta nima. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanku don gaskiya na ji daɗin wannan haɗin kai naku. Ban taɓa ganin ku haka ba sai yau. To kun ga haka ɗin nan yanzu kun rage mana matsala kun rage wa Alhaji matsala. Ai wannan in Allah ya yarda shine farko kuma shine ƙarshen yin rigima a cikin gidanmu ba za a kuma samun tangarɗa ba. Kuma za mu haɗe kanmu ba mu ƙara jin kanmu. Na? Wannan gayan kifin rijiya ne ya haɗe fatsa. Ina ga cikin mu zai dawo. Allah ko? Wallahi haka nake hasashe. To, ni zan shiga can. Idan wani abu ya taso wanda ake buƙatar gudunmawa ta, to ina can ciki ɓangaren talo-talo. A same ni a can. Allah ya sa ku gama lafiya. Amin amin. Allah ya muku albarka. Amin amin. Na gode. Madalla. A'a, ko mai gadi ne, in sulhu ya tabbata, yakan iya shiga tsakanin kowa. Kaga fuskokin barayi. Ko? Ana son a saci kudin Alhaji. To ai ina ganin kun samu dan uwa. Alhamdulillah. Masha Allah. Amma yalla bai sangam. Wai da Allah ne ina fahimce ka kana tare da mu ne yanzu?
ko ne ma mummuna fahimta dai ka yafe ni amma dai ina so in gane. Insha Allah gaskiya na faɗa na fi kowa kusa da ku fata ku ce kawai tafi ni kusa da ku. Alhamdulillah ya Allah. Hey! Ya isa. Bari in gaya muku. Duk abin da kuke yi kallon ku kawai nake. Ni kaina a dole ce ta sa nake yin wannan aikin ɗan sandan da nake. Kuma wannan ce ta sa ni na dawo gida. To, bayan zama na yi nazarin ku sosai tun daga farko har ƙarshe. Albishirin da nake so in baku a nan shine ina tare da ku 100%. Kaya dan kwambo. Yanzu a ina aka tsaya. Ya muke ciki? Dama jiya ka fara mun bayani. Dama in ka faɗa ka ce wanda yana cikin wato dan kwamba barin gaya ma ko bugun ƙasa zan wallahi zan ci abinci da na lura. A nan ba? Dama fa ka a kuskure ne. Ina ranka daɗe sun gam. Babban ƙalubale shi ne kawai ina za mu samu lambar ta ne. Saboda duk kudin alhaji da wasu abubuwa duk suna hannunta ne. Kana jira kai daɗe. Mu fa buƙatar mu a ce mun sauke ma baban mu nauyi na wannan miliyan 5 kawai da ya mana alkawari. Shi ne kawai. Ka ta haƙƙun mana. Ka dutsa abu kai ma ka cika bakin ka ku malaman nan haka kuke. Ina sun gam. Kalubale na biyu. Ka ga wannan ɗan busasshen tsohon nan da ya zo ya tsaya nan? To duk abin da ka sani na alhaji dukiya in dai ya shafi dukiya wallahi sun gam yana gurin wannan tsohon da ya kama ni wannan abin. Yanzu dai mun jo ne. Kuma shi kansa magaji da wurin ku banni da shi. Saboda ai ko me yake shi ma a ƙarƙashi na yake. Ku jira ni. Bari in gina sami. Zan mun tuko mana komai. Ka yi masa wata magana. Karfa da zuwa ka shige mai fa. To magana gaskiya dai a yanzu ba wasu kuɗi a hannuna. Abin da yake hannuna 'yan wasu kuɗi ne ba su taka kara sun karya ba wanda su ma ƙwan kaji aka siya. Sai dai akwai akwai motocin noma, akwai kuma wata gonarsa wadda take nan gabas wadda yake kiwon irin awakin nan na Nijar. To su an sai da su gaba ɗaya na karɓi kuɗinsu. Iyakar abin da na sani kenan. To kuɗin sun kai kamar nawa kenan kimanin? Ba za su wuce miliyan 300 da ɗan wani abu ba kawai. Miliyan 300? Shi ne ba za su wuce ba ɗan wani abu. To ba su na sani ba? Kin gani ba? Miliyan 30 bai ke cewa. Kai yayi dan kwambo. Haba, daga nan ka gane bakin shi na faɗin miliyan 30? An karanta leɓensa ne yadda yake faɗa ba shiga haka ba. Na taɓa zama da kurame. Duk abin da suka lissafa da bakinsu na kan gane ta fa kan bala'i. A ina kuɗin suke? Suna wajensa mana. Ai lokacin da ka zo nan garin sannan ba a daɗe ma da kaimar kuɗin ba sanda ka shigo garin nan. Ni na kaimar da hannuna har cikin gida na mika masa akan mene. Au ka bashi? Na bashi. To sai me? Yo sai me ko sai abinda kuma ka tambaya. Ban sani ba ko kana da wata tambayar da za ka yi, amma ni iya abin da na sani kenan. Idan har kuma kana da buƙatar sanin wani abu game da dukiya alhaji, to akwai mutum biyu. Akwai alhaji na Madina, akwai kuma Obenna. To wayannan kusan in ce duk dukiya alhaji rabinta ko ma fiye da rabinta tana hannunsu. Su ya kamata ka je ka tambaya don ka samu labari. Shi alhaji na Madina da kuma Obinna. Domin akalla abin da nake tsammani, domin wayannan mutanen yanzu abin da nake zato tunda dai ba zaunawa na yi ba na haɗa lissafi ba a nutse, amma dai daga sanin yadda abubuwa suke a dangane da alhaji akwai kuɗinsa za su haura biliyan 2 a hannun ƙila ma a samu ƙari. Biliyan 2?
kaga miliyan 2000 kenan. biliyan mutum ya ce biliyan biyu ko? Biliyan biyu kamar yaya? Sai baka gani bane baka ga ya siffata bakin sai da ya ce bil, baka ga ya danyi haka ba bil yan biyu. kalli zai faɗa ki tsare leɓen ƙasa da na sama za ki tsare da kallo. Kin gani kin ga ƙarshe ya ce biyu ko? Miliyan ɗai sau 1000 kuma 1000 sau 2 fa. Na ce kuma a iya samun ma ƙarewa. A kai? Wato masu iya magana suka ce yaro man kaza. Wato na lura da kai da 'yan uwan naka gaba ɗaya wato duk sanhon safiya ne. Ba ku san komai game da mahaifinku ba. Wayannan mutum biyun da na gaya maka Alhaji na Madina da Obenna ɗin nan. Su ne suke kula kuma da harkokin abin da ya shafi kago na Alhaji. Ka dai san kago? Jirgin ruwa ne. Yawwa. To komai na harkarsa yana hannunsu. Ai ka fahimci. Kago dai jirgin ruwa. Yawwa jirgin ruwa wanda ake wa kirari ba ka ɗau mutum ka ɗau kayansa. To shi. Baba Magaji dakata. Da gaske ne. Baba yana da wannan jirgin ruwan da ka faɗa min? Kai yaro man kaza. To ni sai yanzu na lura ma dukkaninku gaba ɗaya ashe huhun ma'ahu ne ku. Musamman kuma kai kana jami'in tsaro. Amma duk ƙwarewarka baka san cewa mahaifinku ga matsayinsa a rayuwa ba. Sai yanzu kake so ka ji labari a wajena. Lallai Alhaji ya lullube mu. To bari in gaya maka gaskiya. In ka sani in tuna maka, in baka sani ba in gaya ma yanzu. Duk faɗin duniyan nan Alhaji mutum 4 ne wanda babu kamar su waɗanda ya yarda da su. Akwai Tani, akwai yarinyar nan Azima, akwai Taska, akwai ni kuma. Waɗannan 4 duk duniya Alhaji ba shi da sama da su. Taska dai da na sani? Shi wanda ka sanin, na san dai abin da za ka ce ɗan abin da ka ga ya faru kwanan nan. To duk wannan abin da ya faru, Taska ya san abin da dukkaninku 'ya'yansa na cikinsa ba ku sani ba. Matsiyatan gidanmu sun taho na Allah. Bari izo in ma ƙarya ne za ku ji. Ai wannan gindin rasit ne. Ba wannan? Na Allah sun gam. A cikin kun waye yake da kalkuleta abin lissafi? Akwai a wayata. Me haka da Allah bazuka? Abin da ya sa karki mana dile gurin lissafi kai mallakar kare gaya mana abin da kake so a buga in buga maka in maka shoyin. Lissafa min miliyan 300 a raba wa adadin mu kake so koko kaga 1 2 3 4 5 6 nan da mu 7 ne hakai. Kamar yaya mutum 7 na ga lissafin nan da na yan gida ne to har da mai gadi kenan. Kwarai kuwa babu kai kamar ya ba kai wai ku me yake damun ku ne sai damuna ta zo kan lokacin kiyayyar ku take fara faduwa kaina. Amma idan aka zo aka ce rani ne ni ne mai iya fita in je in bubbugo muku waya yanzu in ce ga arziki ya samu shine za a samu kuɗin miliyan 100 ka ce wani babu ni. Tabbata Taska. Ana kokarin cire ka daga cin haramun amma sai shishigewa kake kana kokari sai ka kamo? Kwarai kuwa shine yanzu kai kake maƙe murya kana ta kokarin lalle sai ka ci halali ko da kuɗin sata. Kai Taska me kace? Ta ne Allah ya bada sa'a. To bar wajen nan. Ce bace. Wa kake harara? Allah ya raka taki gona. A sauka lafiya. Kai wannan ya zo mana wannan dan jaraba ne. Abin da babu kai sai ka shiga. Kai. Kaga yi min lissafin nan yanzu saura mu 6 kenan ko? Ai da Allah akwai agwafa ga Azima ga Hajiya kuma ga agolanta Gimba. Sharo. Dan kwambo. Shi ma agolan dan gida ne da za a sa shi a cikin lissafi? To gunzugulu kwandon gulma wuya. Wannan kaso har da Gimba ko kaki ko kasu. Agola kafi dan gida. To ai idan aka bai wa Gimba to ai ba ai adalci ba. In kuma ana son haka ne to sai dai a kirawo Taska shi ma a bashi kaso daidai da namu. Kai wallahi dukkan ku babu wanda ya isa wannan magana banza ne wallahi. Ka dalla gafara da Allah.
Dala abin da za mu yi abin da zai fidda mu. Dan abu bai zo ba ana ta bala'i. Kana ji na Allah sangam? Ina jin ka. Na Allah. Akwai Azima ta 7, akwai Hajiya 8, akwai Hauwa 9, akwai wani dan miskini da dan uwanta da ya koma Maiduguri. Kaga 10 kenan. Wannan ina gaya ma ka daina irga da shi, mutumin da baya nan ba a sa shi a lissafi. Ya tafi Maidugurin Benishak din ma kana ji an ce mistake roll aka samu sun kau da shi. Ƙarya kake yi munafiki. Dan kaga Hauwa bata nan? To idan an ki gimba dan uwana, to dan uwanta Sha'arani fa. Ai shi ma dan gida ne. Ina cikin gida ne. To 9 kenan. Mutane 10 har da mama. Yawa ina bazuka. Lissafa min miliyan 300. Kai ka kawo? Kai ne. Raba min miliyan 300 tsakanin mutum 10. Miliyan 300 tsakanin mutum 10. Ina zuwa. Singa. Wallahi ka zo da arziki. Ina jefa kuɗin nan sun sauka. Insha Allah. Kai. Kowa abin da zai samu miliyan 30. Maka girgiji. Maka girgiji. Ka ji rabo ko? Masha Allah. Allah mun gode maka. Barka da zuwan ka kaji? Barkanka da zuwa. Masha Allah. To, kun muna alkawari a cikin wannan mutum 9 in an cire ni. Kowa zai bani miliyan 1 idan kuɗin sun zo? Wai ma. Mu da wahala ka zo a ƙarshe? Ka ce za mu baka har naira miliyan 1 hawa kai ma ka ɗan rage ma. Ke dalla mahaukaciya. Da kin samu ne an baka miliyan 1 ɗin dukan mu. In ma akwai ƙari za mu iya ƙara ma 200. A'a. Ba na buƙatar ƙarin koren yau daga miliyan 1 ɗin da na nema kar a ƙara mu ne. Haba ƴan uwa ku duba wannan abun fa gaskiya akwai cuta a ciki haba da Allah. Zole. Bashi ba miliyan 1 ce a ƙara masa ba. Tsiyan nasara sai za shi gida. Me kake nufi? Na an riga ni ta an yi majinin ɗin abin duka. To, yanzu dai a takaice na gama magana da baba na dauri. Kuɗi ya haɗa su miliyan 300 a cikin kwali ya ɗauka ya je gida ya danka wa Alhaji. Alhaji ya ɗauki kuɗi ya danka wa yayata ne. Saboda haka kuɗi suna gidanta ne. Don haka kar mu ƙasa a gwiwa. Sannun ku da mitin. Alhamdulillah. Gode fa. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ina to ka shiga cikin hayaniya ka fita wuri inda ba hayaniya ka yi min magana. Ba lafiya. Yaushe? To yaushe ta fara rashin lafiya? Kai, wani magana operation kuma? Kana nufi za a farke cikin mahaifiya na? Kaman cikin rago? Kai, bari ka jin, kar a farke mini cikin mamana, duka wanda ya farke cikin mamana Allah sai na Kai, auta, bari ka ji, ka gaya ma likita kar yi taɓa cikin mamana. Idan wanda ya sake ya farka min cikin mama Allah zan zaɓa ashar manya-manya irin na Hausawa guda 20 bashi. A'a, ni ba na ce a bari ta mutu ba wani ciwo da ba shi da magani, amma kada a farke mata ciki. Haba ta ba da to an jima zan zo ansa don gobe na shiga school na shiga uku wallahi da ita. Do da Allah. Ka ga abin da ake kai ba ka sana tsaya ai da kai. Kowa na yake nemo mitin din nan. To ai ni yayi ta sabgana duk ta ishe wallahi ta. Akwai matsala. Ya Allah. Yaya? Ye? Haba yayi mitin za a yi amma shine ba a kira ni ba. Mitin din wa?
Ke dai kawai Allah dai ya sa kin yi mutum a kunnen ki. Mutum ai sai ku yan makaranta. Ai idan na koma ga Allah. Na ji maganar mitin ka kuke yi. Ba fa mutum aka ce da ke ba da Allah. Mu fa na girma ne na haƙura. Na ban maku Allah komai yanzu karatu nake ɗauka gun dan uwana. Haka ne. Wato yaya Ayuba ya koma ga Allah. Domin yanzu karatu yake yi. Haddan shi ta yi nisa. Domin yanzu haka ya kai sabbi. Sabbi? Wace sabbin? Izifin farko mana. Haka ne. Haka ne. Haka ne. To Allah ya taimaka. Amin. Kai kana da matsala. To ka nuna min wani abin dan Allah. Ita sabbin nan a ina take naji ana sabba sauka mata kowa ya sauka ya ce sabbi. Ai izin farko kenan. Ai ita ce sabbi. Kwarai kuwa. Izin farko? Karatun kai ne sa. Ai mu da sauran aiki ni wallahi na dauka wajen karshe take. Ai ita ce izin farko kuma wallahi yayi Ayuba da zaka daure wallahi da an kai har sabbin. A ina? Billahi lazi. Kai bari. Bibi na jin. Zan wallahi zan zo karki da ni. Kake fita zan zo. Aha to shikenan bye bye. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magana shiga mu ciki. Na'am. Barka dai. Na'am. Barka dare. Ya barka dai. Larura ce take tafa da ni. To. Ba da za ka yi mun ba. To. Ba da za ka yi mun ba kaina ne yake ciwo. Kaina ne yake matuƙa ciwo ya buga. Gefe da in wannan ya kama sai wannan ya kama. Na rasa yadda zan yi. To na san ka saba sallah a nan gurin. Da wancan ɗakin naku. Sannan kuma kakan yi abu nan bakin gida ai. To shi ne nake so ka koma da sallah nan taka can bakin gida. Ba hana ba ne. So nake in fita in je in nemo maganin ciwon kan sha. Wallahi in ban sha ba na jin daɗi. Allahu akbar. To ai in dan wannan ne babu damuwa. Ai sai in wato ainihin ɗauki sallayata sai in shimfiɗa bakin garka. Wato duk abubuwan da zan yi sai in yi a wajen. In ya so sai in rika lura da abin da ke gudana. To yayi. Ai ba damuwa ai. Allah ya maka albarka to abin da ma nake bukata. Babu damuwa ai. To ko in kama maka? Ka kama mun ba zai daina ba. Anagar ne. Shi anagar in ya same ka ai kawai a sha magani shi ne. Wani kama duk wannan ku rike kayan ku. Ban in je in siyo magani. To ba komai. An sha kama mun ba yayi. Ba damuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Taska. Hawa. Shigo mana shigo. Ai ga mutumin na kusa. Aba taska. Ban da abinka bacci yake yi. Ya gida. Lafiya lau alhamdulillah. Ki yi haƙuri ba kin san mijin naki ne kamar mahaukacin kare yake. Idan ka matse shi idan bai maka haushi ba to zai biyo ka da ya fushi. Isa dole ki yafa na. Taska dan wulakanci ka zo har gidan naka ci min mutunci ka ce da mijina wani mahaukacin kare saboda tsabar rashin mutunci irin naka taska. To ya haƙuri mana Hauwa. Ni ba abin da nake nufi ba kenan amma sanin hali. Amma dan Allah ya haƙuri ni wallahi alkhairi ne yake tafa da ni. Allah taska. To ya akai. To Hauwa kin san duk duniya babu wanda ne da in na fada cikin matsala a cikin gidan nan za ta kalle ni ta tsamo ni in baki ba. To dan haka na zo ne ki dube ni ki shiga lamurana. Gaskiya ne. Ana gaya maka ba ƴan uwana ba sun kuntaka maka bakin ciki na sani ai. Baka gana gudu na basu ba kwana biyu ba ko kafa ba na taka a gidan saboda tsabar rashin mutunci irin nasu. Wallahi ina gaya maka taska in dai kuɗin baba ne suka zauna suke jira kwandala ba za su samu ba. To an baki a tasha wannan karan ba magana bace. Abubuwa sun samu yanzu suna ƙasa. Kaji ka da ake samu kuɗin. Ta yaushe ake ta da ake mun fi wata shida muna bibiyan kuɗin nan ba amo ba labari. To wannan karan da gaske ne. Yi wannan. Allah taska yaya. Da gaske kuɗi sun samu jiya a gabana aka lissafa kuɗi naira miliyan 38 kowannen ku zai samu a takarda. Da gaske za a samu kuɗin suna ƙasa
amma saboda tsabagen rashin mutunci ni da nake kulla abubuwa ko da za a hana Gimba da yake agola ni da nake kulla abubuwa a ce za a hana na Hauwa. Gaskiya ne taska. Ka ji su. Kika ce bace yake? Kai na ruwanka da shi ci gaba da harkarka. Ale shi. Na ji sai gwarti yake ne. To abinda nake so in gaya miki, Hauwa kuɗi yanzu suna ƙasa. Amma babban matsala ita ce wannan jarababban ne akan harkar. To na Allah ya da cikin mu dumu yanzu. Taska zan yarda da kai kuwa? Da lafiya gaske. Hauwa na rantse miki da Allah ashe tinkiya ne da fatar kura, ungulu da kan zabo. Yanzu ya da shi ma kuɗin baba ya gama haɗa dukkan lissafi. Suna hannunsa kawai sai dai a da an kwasa a fara rabu. To shi sa nace bari in zo in gaya miki. Yanzu dai yana cikin mu dumu. Alhamdulillah. Kai. Kai. Haka kike kwana da shi? Kai, ba na sa rashin mutunci. Kar ka zo ka kamun abin arziki ma da rabu da siya da kai. Kwana lafiya. Allah ya sa, je ka. Na ruwanka. Haka nake son kayana. Yawwa. Alhaji kwanta. Bari mu baka. Yawwa, alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka miki da alheri. Allah, ikon Allah. Alhaji rabin da inji ka ce mana ka gode haka a cikin gidan nan na manta. Aiki ba ki sani ba. Duk abin da kika gana miki, to halin ki ya jawo miki. Ba za ka gane ba ne ba Alhaji. Ka san ina cikin yaran kishiyoyi ne. Sannan ka ko babban ɗan kama ɗan kwambo. In bai girme ni ba ƙarshen ta sai dai mu zo sa'a ɗaya da shi. To wani lokaci idan suka zauna suka ɗan shirya abubuwan su suka sa ni a ciki. In ban shiga ciki na biye musu ba sai su ga kaman ko ni ne nake shiga tsakaninka da su. Ko wani lokacin za ka yi musu wani abu haka sai su ga kamar ni nake hanawa Alhaji. Shi yasa. To abin da nake so ki shiga cikinsu. Duk abin da suka kulla ki yadda ki bi su, amma abin da nake so bayan sun kulla abin da suka kulla ke ki zo ki gaya min duk abin da aka kulla. In kika aikata haka soyayya ta gare ki zai dawo sabo, sa'an nan kuma martaban ki ya dawo. Duk kuma wani abu da kike bukata za a yi miki. Yanzu Alhaji na gode. Na gode Alhaji. Kuma ba wani abin da za ki nema ba za ki samu ba. Na gode Alhaji kai kwanciyar ka. Hajiya yaya? Yawwa, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Alhaji ya yi bacci yana can sama yana ta faman jan na rago. Ji kake kamar wani rago. Sai ka ce zofar rodin masta a hawa. Yanzu ga lambar ta ne. Yawwa. Za mu kira kai kuma zan buɗe lasifika sai ka kora mata. Kowa iji mai aka ce ba munafunci. Yawwa. Ta shiga. Alo? Aminu wa alaikum salam, da wa nake magana? Ya dan kwamma ne. Ja'ira ba ki sai ba ki ɗaukar murya. La, ya Ayuba, ya rikici. Lafiya lafto. Ya Ayuba, 'yan duniya. A 'yan duniya dai. To sannu, yaya kuke, ya gida, ya su baba,
Ka koma Lagos din ne? A'a, ta ni ina fa zan koma Lagos. Gaba ɗaya ga mu yanzu muna ta ibada Allah a gida. A'a, aikin ibada kuma? Mana, ibada man tun da ga mu da ƴan uwana muna ta kula da mahaifinmu. Allah sarki ya kumbo. Gaskiya kun kyauta, har na ji daɗi. Ai yana da kyau, ya kamata a dinga yi wa baba irin haka. A'a, to yanzu dai ga munan tare da mahaifinmu dai mun riga mun sako wannan lamari. Mai mashi wanka daban, mai yanke mashi kumba daban, mai gyara min kaya wanki, da abin da ya kamata mai wa mahaifinmu yanzu shi muke mashi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To kuma gaskiya ne, haka ne kuma yaya. To dama shi ne muke so tunda Allah ya sa mun zama masu hankali mu zo miki ziyara. In dai babu damuwa sai ki turo mana adireshin ki. In ga sai mu zo mu miki ziyara ko na kwana 3 ne. Ai in dai wannan ne babu damuwa. Ai dama ni ina hutu. Bari in aiko muku da address din. Mama na ne ta mutu. Yanzu? Kai da Allah ka rufe mutane baki da Allah ka kwallara wa mutane ihu haka. Ya kina ji yana mahaifiyarsa ce Allah ya mata cika kuma kina ya rufe miki baki ba haka. Haba da Allah, yar marasa imani. Inde. Haba da Allah. Yanzu na tura min. Ko ka dai daga kai. Ka dai daga murya saboda dare. Kar garba mana hankali. Yau ta rasu? Allah ya ji kanta. Allah ya ji kanta. Ku ci gaba da tattaunawa ya dan kwambo. Yawa ina jin ki ta ni. Ki turo mana da adireshin ta waya kin kudin waya ta ma kusa karewa. To shikenan bari in aiko muku da shi. Amma ya nake ji kamar ihu kamar ana kuka a kusa da ku ne. A'a, TV muke kallo kin san mu da kallo. Fim din Hausa ne muke kallo wallahi. Yaya kenan, to shi kenan zan aiko yanzu, na gode. To mun gode. Allah ka bi ni yi kuka uwa ne ba uwa mama ne ba. Kai indiye, da ma ka bar kuka, ka shirya ka tashi ka tafi. Mu nan da sauran ƴan uwanka za mu zauna mai gadin dukiya don ka san ba za mu bi ka ba. Ko? Allah dai ya ji kan musulmi. Allah ji kan musulmi. Dole zan tafi. Haka ne tashi. Awa. Yaya don kwamfo. Na? Amma nan na hannunka. Ni na tafi. Zan riƙe ma. Na gode. In Allah da zan riƙe ma. Allah kiyaye hanya. Yaya. Yaya. Na'am. Kai dan wannan. Haka ne. Na fi yarda da kai da kowa a nan gidan. Saboda mun da kai a bariki. Don Allah ya da. Don Allah. Duk abin da ya zama hakina. Ya aje min. Don Allah kai. Kai da ka taɓa Allah ya ga ƙanƙin zaki. Akwai 150 a wurinka. Wallahi da zai. Wallahi ko ne na sittin ba da ita. Allah ya karga mu ga harawa. Yayi hakan ma yayi ai an nuna masa kara mai da ranka ci gaba da magana. Kai ni ma na taya shi ne kada ya tasan mana alhaji. Lallai alamun tashi kiyama ya zo. Haka ne. Su dan kwamba ne da riƙon amana har da su kuka. Hajiya kenan.